To kai malam hantsi a duk garin da akwai da yake da cin banza? Akwai wanda kai ka cin banza ko akwai wanda kai cin banza? A'a malam hantsi. Ni ba ina gaya ma in dai cin banza ne ba wanda yake da garin. To ina jin ka faɗa min na kai. Na gode. A duk garin nan idan na fito gida ni ina fita a bulis niki. Idan na fita na hau mashin bulis. Idan na hau mota bulis. Idan na je na kai tafiya in zan yi daga nan zuwa birnin Lagos a bulis niki zuwa. Sannan ban kai ka ba. Fannin masu abinci shinkafa nakan je in samu irin garau-garau din nan nakan ci bulis. Masu wara nakan ci bilis, masu alali nakan ci bilis. Kai duk garin nan idan ka zagaya ma 'yan mata masu toye-toye ka tambaye su waye a ci bilis ba wani nisan da. Kyar uwan shirman banza ne yauna na? Ai ni na hika cin banza. Ni hantsi ne ka gidan kowa haka ce wai ni ka hini. Ni gidan gwamna hantsi ne. Gidan shugaban kasa hantsi ne. Gidan talaka hantsi, makaho, kuturu. Kai har cikin gidan da dabbobi suke hatsi na ne. Aka ce ma wai kafin da gaske? Haba. Kai lalle na yadda lalle na yadda hanku baro ne. To kai haba. La ilaha illallah mutumin ya mutum. Wallahi tun daga can kafin in shawo kwana nake ta jin wai musun da kuke yi. Yau ku an banda kuna garori. Ni akwai wanda ya kai ni cin banza da duk ƙasar nan. Ni ne dan hajiya. Ni ina kwance fa nake samu. Ma an aga mun cin banza. Ai ni jin ku nake yi kawai. To muna jin cin banza kare. Wallahi ni saboda tsabar cin banza. Ni ina kwance fa nake cin. Ni dan hajiya. Ina kwance ake kawo mun. Ka san wata kalma da Bahaushe ke faɗi? Yawwa. Wai an shiga uku. Anxiety.